والصلاة والسلام عليك يا قرمن جامع شجاع الرباني محمد رسول الله، والصلاة والسلام على واحد عند الله، وصل اللهم على فرد العبد عند الله، ونسألك الصلاة والسلام على بحرك المحيط محمد رسول الله. يا ربنا فصل وسلم على ما لا أحد عرف أصله محمد رسول الله. يا ربنا فصل وسلم على من لا نهاية له محمد رسول الله. يا ربنا فلهم الصلاة والسلام على ذي المقال الذي لا بداية له هو محمد رسول الله. ونسألك الصلاة والسلام على صاحب الراكب، على صاحب البراك، من ركب بدون الركوب، من عبد الله من قبل العبودية، ونحر الله من قبل الظهورية، وعرف الله من قبل القرد، وعلم الله من قبل الجلد، وذهب إلى الله من قبل المهدية، فهو محمد نور الكاملات ونور العدلات كأن حشر ولا غبر. سيد السادات محمد رسول الله، سيدنا محمد علم الهدى بحر الندى، نبي الأنبياء محمد رسول الله، النبي الرشدي، النبي العالم المعلومي، النبي الذي صاحب المقام المعلومي، من فاق المرسلين والأنبياء، والذي صار أستاذا للأنبياء والمرسلين، ومحمد هو المدرسة لانقناء لها عند الأنبياء والمرسلين، وهو مدرسة الأنبياء والمرسلين. الصلاة والسلام عليك يا نماي الملك، والصلاة والسلام عليك يا باب الله الأكبر، والصلاة والسلام عليك يا ذي الجاج الأكبر، والصلاة والسلام عليك يا ذي العلم العلوم المعلوم، والصلاة والسلام على منبئ العلم محمد رسول الله، والصلاة والسلام على صاحب الفرقان والتنزيل، من جاء بالحج وأتى بالرشد، النبي أو النبي الأول مصطفى كنز الله، المصطفى سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. والصلاة والسلام على من أخذه الله بالعز والكمال والرشد والعلم والكمال، والصلاة والسلام على من خصه الله بالدعوة. يا ربنا فصل وسلم على من خصه الله بالخير، والصلاة والسلام على من خصه الله بالعلم، والصلاة والسلام على من خصه الله بالرشد، والصلاة والسلام على من خصه الله بالعلم والهدى، والصلاة والسلام على نبي الكريم العربي القريشي الزمزمي المكي، والصلاة والسلام على بحر الله الكريم، والصلاة والسلام على فخر الله المنير، والصلاة والسلام على من أرفع درجة الهدى هو نور الكائنات محمد رسول الله، والصلاة والسلام على سيد السادات من هو زين العربي والعدلي وزين الأنبياء والمرسلين فخر الجنة وما وراءه هو محمد رسول الله، والصلاة والسلام على سيد الرباني وجبل الله الكريم، ليس من يركبك إلا من أراده الله بالخير، النبي الكريم المعروف بالجليل، كلام الله الخاص، روح الله الأكبر، وهو روح الأرواح وروح القدس المجلل محمد رسول الله، النبي الكريم ليس مثله أحد ولا يدركه أحد، كأحمد لم يشاء ولا هو يشاء، أتى فردا وذهب فردا وذهب من قبلهم وأتى من بعدهم، فهو سيدهم من أزل محمد رسول الله. هذا شجاع الرباني قوي من الله وأتى من الله، ليس هذا من عرف كيفيته وليس من عرف متى جاء وكيف كان ولا كيفيته ولا نسبة ولا روان إلا فاقه محمد رسول الله، ليس من ذهب إلى الله من الجن والإنس والملائكة والروح والأجساد والجسية إلا كانت حقا محمد رسول الله، وليس من له مقام إلا مقامه تحت مقام محمد رسول الله، وليس من له قول إلا قوله تحت قدر محمد رسول الله. تقوى أن من مرنا نسوى جار منكم من جدي وانه ترى قوة يهانا قوة رابيوة ya hada kowa shiga ya yi fakaka a fadar Ubangiji bai ba buɗi ba rufi shine Muhammadu Rasulullahi wannan annabi shine shugabanmu kuma shine namu shine kwazari na rahamar Ubangiji indararo mai zugo da digiba ga dukkan wanda Allah ya datar madayarci da Allah ba kowa yake ba wa shi ba mafifici da idan na kowa duk wani annabi na ƙarƙashinsa tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd kullum malakan lamallah ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس وكلم موسى تكليما النبي موسى يزكي له مجيد أمانا دون لابا
abinin bakin kiri ba sai tsidil alani shi ka aire wanda kizance da ubangiji ba kidabi ba tsari ba tafin da babu kowa shi da shi suka yi magana hatta ta'alahu Allahu wa ajabahu muhammadu kai Allah ya tabbai manzon Allah a manzon Allah ya amsa masa kadan manzon Allah ya tabbai ubangiji ubangiji ya amsa masa ba a ciye ne ba don ubangiji ubangiji ya bashi ubangiji ya nema manzon Allah ya bashi ya daukaka shi darajar da babu bai daraja da zai cin mata wannan gani ne na ido har ba ubangiji ya ja kunnan wanda kike ganin bai gani ba kike to afatu ba runahu ala ma yara kana tayayya da manzon Allah kan ya ga ubangiji ne afatu ma runahu kana kokonton ala anna muhammadan yara da ha sai sayyidul alam ya ga ubangiji kada ya samu wannan a gabi Isa ana maganar wa ayyada lahu bi ruhil qudus mun karbata shi da malaika jibril karfafan nan yawan zuwan da jibril biyu annabi Isa ne tunda aka yi fa annabi Isa lokacin da cewa ake ta fa ashar ilai ka ku kai fa dukkan lamar kar bil mahad sabiya kare inni abdullahi atani ya kitab wa ja'ala li nabiyya wa ja'ala li mubarakan aina ba kuntu wa ausani bis salati wal zakati ma dutu hayya wa barrat bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya tun daga wannan ranar har izuwa lokacin da aka dauke shi jibril sai goma ya zo masa da wa ayyada lahu bi ruhil qudus min karba fa annabi isa da ruhul qudus inna rasulillahi fa daga ranar manzon Allah ya fara kira yana dan koti ya san shekara 40 zuwa san sai kuma dan 63 sau 400 jibril yana zuwa masa wasu ji a sau 400 yana zuwa masa har ma idan bana jibril yana kokkofa a gindin karkashin kafar manzon Allah yana neman ya saba masa mazauni wajen ubangiji ya kamar manzon Allah Allah bai ba inda shi ne yake ce masa karaso sai ya rasu da wa ba minna illa lahu maqamun ma'lum ba wanda a cikin sai yana da fikiri a san sai inda karasa zan kone kaza da yake ji ba yake duk abin da Allah ya kada ba muƙami ba ba fikiri ba in dai abin nan daga Allah ya zuwa karkashin ka ko kuwa akwai daraja a ƙarshiya kai kuwa babu hijabi ko wa kada ta koyi akwai hijabi ko kuma akwai hijabul a'la hijabul a'zali hijabul jiddati kai ko ba ka da hijabi tsakaninka da Allah kai din nan kai da hijabun wannan Allah kai sai na rasulullahi kai da hijabun wannan ka kai din kai da hijabun wannan ka kai da hijabun rabbani bisa halitta kamar yaya yi kai ka tara ubangiji ka hada kowa da shi kai ka tara ubangiji kuma ka hane shi azabtar da bayi a wajen sani ka tara bayi wajen ubangiji ya azabtar da bayi kuma ka tare ubangiji bai yarda wani isan shi ba sai ta kai ubangiji bai ba zai alura da wani ba sai ya taba maka kai kuma bai sha azaba da kowa ba cewa ba ka da Allah ne yu'azibu huwa hatta yi ya rasulullah wanda kan kana zuciya ba azaba to ga wanda yi fa kaka bai matsayi da ba a san girwa saka ba shi ya dai suna bacci annabawa sun biya da rage jaji shi ko sai ya zo da fadar ubangiji suna jira manzon Allah ya karba suna neman abada ya tafi ya ajiye suna jira ubangiji ya magana ba su sani da muhammadin rasulullahi suna neman sanin batun ubangiji ana ga su kuma ya dubu idan huwa illa azabahu shadidul uqba sirke fakara qaba qausayn rikiya da baka cike wa annabi zai jira waye irin sa sallata ka dikira ku bai jini wa man ahsar min allahi sudda wa yake da kiyya irin wanda Allah ya kira wa nahdu da qur'a bi duwan mu ka ubangiji sai la rasulullahi sai ya wannan annabin sai dan da kowa sai zo ya sarkace na albarka wanda kowa a cikin sa yake nema kamar ne inda kike da ba haka yake sai ya tafi a kan ƙasa kuma sai ya tsaya a ƙasar kika sai ya tashi a saman ƙasa sai kuma ya tashi sama sai ya yaƙi da makari sai ya yaƙi da mutuna sai ya yaƙi da kisa wanda duk aka annabi ya yi tafiya a kan ƙasa yadda kowa ki sani amma ta gagara nuna sahunsa muhammadin rasulullahi ya keta ƙasa ya shiga cikin ta kuma ya yi alƙalanci tsakanin aljanu wannan kenan da Abu Nu'aym ya yi tafiya ya tashi a sama har Abu Nu'aym da ya rasulullahi madan ko farko suna zaune da sahabbai sai ga wani tsoho ya zo a makare sai na ce Abu Nu'aym ka san wannan waye ta wani aljani ne da hukuri na
الجليل الجليلي يزو يزيا إيه بجانا أقول أنا تبغى جاء بدي إيجا من زن الله با إنا يجيش يقول أتجوك أبغى وين جدي لك هاي إنا إذا شيء يجيك عليك عالم كي يزكى عن الأرض يقول أنا صاحبي يسيا الحكاية أي لما رجيت في هذا ولا شيء إنا جيت أقول أي لا كركاني إن كانوا ذي ركع كي تجوزوا كركان يريك حنسا يريك حنسا إذا صار جديا شيء ونن الجنة جديا جدا مكا فلما جاوزنا المدنة ودخلنا الصحراء يعني مكا برد شيء غري مكا شيء من جان جاتي إذا ده شيء ونن أدنى يعتاجي إن أتاجي فيما كده تجي أكبر أكبر جنة جمع زن الله يعني نجا جنة تجي أكبا أكبا فوق أكبا yana tafiya yana tafiya yana tafiya a san sai da ballawo manzon Allah kira je ya ya ita ai kai ne ta taso mana sai ta so ko sai duk ima daga har muka je inda za mu je bayan mun je na ga manzon Allah ya sauka a wani guri ya ya zauna ya tonko sai kafar sa sababu an harde yayi sai ga mutane a nan suna sakkowa sir zai je ya taso ku ko fur sai ga mutane furga ga barin mutum furga ga mutum mai kai tsuntsu furga ga mutum mai kafafuwar dabba sai kuma nake yana ba gargada yanzu adani yana magana da su yi magana da wannan yi magana da wannan sai gaba hukuncin a sai rabon gado sai gaba sai sace taho wa annan suka je ce wallahi ki nake tamkar da garan nan ba zan sake motsi ba yanzu ai sabon inda ya ajiye ni ko kuma sun taho sai na ga rasulullahi ya miƙa hannunsa eh haka sai daga ya tsaya kashin raƙuma da ya kuma miƙa hannunsa sai tsaye da ƙasusuwa wanda suke da dagaggu sai ya ba wa wa'annan aljanu sai suka yi bakwana da shi sai manzon Allah ya rike yana rike da shi za dawo inda nake sai man tsoron me kake ji ni ina tare da kai da yi ai wallahi ya asimu kalilan nas ka dauka ma wannan aya khasiya ce ga kiyaye wa Allah da yiwa manzon Allah ga mutane sai ka dauko ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka min al-mu'minin ya rasulullahi Allah ya kiyaye ka sai ki ne godi ga dinka daga sharri dukkan komai daga sirike ni sai ka ga ya rasulullahi ai ka jin a ka jin raƙumi ka ba su ite ki ka jin raƙumi abincin su ne da kuma kashin da aka shi aka rage sai dauko su ne mu kokan yunwa ne yadda na ba su wannan ku har abada ba zai kare ba wannan shi ne sunna rasulullahi lokacin da sarafin aljazu ya zo wajen manzon Allah yake ce masa ya rasulullahi gurin da nake tawagar bakaken aljazu sun yi galaba a kanku ya taimaka mana mu yaƙe su da yake musu sai ka bai waye ne ta yaƙi kowa sai ya ce sai kira sirna Ali yace wannan dan uwan ku ne dan uwan mu ne musulmi gashi gashi za ka iya zuwa ka taya su yaƙi ce eh da ba za ka race suna tafi tare da kai to wallahi rasulullahi bana buƙatar dan rakiya shi ba ya akai shi ba ya kaba sirna Ali yace cewa a fasuka ku wasan ne na da kai ka karfi daga gare ni ina ta ji ina ji ko da tawagar bala'i ku ne zan yaƙi sai da ita ba ina jin ko da tawagan mala'iku ne ni kadai zan yaƙe ta wannan annabin waye irin sa wannan waye kamar sa in ana maganar wa ajjalnahu bi ruhil qudus ka tuna sanda jibril yake tafiya sai ya samu wani mala'ika an daure shi ya rabe yayi kakkari da ta kai da yasa ga nake wallahi wallahi ubangiji ne yake azabtar da ni ala nayi roƙo duniyar nan Allah ku fitar da ni bai kula ni ba ai kai ne sai ka roƙa na roƙi ki danka da danka da danka ba ki am salati za ka yi wa annabin karshen za ka yana kiran rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ki fito da shi da duk abin da kai na yaji ba kuma na rabe ka matsayi wannan shine rasulullahi yarna rasulullahi sanda ayan nan ta sauka wa rahamati wasi'at kullu shay'in rahama da dar wa komai da kake gani waye kira sai ga jibril ya zo ita ya jibril ne ka samu wani abu a cikin rahaman nan sai ce ni ko da ta ba abin da nake ne ba dan da Allah ya kage ni ina cikin tsoro da tsammanin zan dace ban taba tsammanin zan dace gun ba da wuri
سيدة أسابه أنتبت لكي بك يا رسول الله هل قبن جدي تنيني مطايد ما قانا أميني لي مبيعي يعني كما أبنت الشركة هل نبي كنا فدا كنا شوى مخت لك هزي في كلب عبد إلا حرم الله جسده على النار تنك بيسولن يدسول ترقبا في ألا يا حرم تولن تكين قبر سكاوتا لن تدلوك تل نينة تكين ina da Allah ya rungume da jini ce kuma ga ka abokina yanzu kuwa ka nema min idine da kuma jini rakiya ma sa fuka su jina an toshe wuta jahannama zama al'ummar ka ba su kirkita ba idan an maka ko ban roka ba na baka nabi sai da magarar wa ayyada lahu da yake kulis din da rasulullahi ayyada rasul da bahadi yake fada din nan sallabihim bazan Allah yayi salla gare da su gabaki ɗan su kana al-imamu yalma shine nizami wa kulluhum wa abuma dukkanin su ma mu ne ai ba iya annabawa bane wannan sallar biyu akai ta annabawa wannan su sakle ba malaiku a baitul maqdis akai har ma akan wannan ne ake saba bayani kan wannan ce ba za a ga annabi kiri-kiri a kowane lokaci ba sai cewa an yadda da hadisin annabar cewar naga annabin Musa da ido na kiri-kiri mun gaita da shi a baitul maqdis har ya tambaye da tambaya wa ana ne mun maulana ba shi kuma wadda su sun yadda da wannan babu wani itirazi game da wannan hadisin hadisin sabiti ne saboda sunan sa ingantacciya ne wala shadda wa ma atanna bai bauke ba bai sami illa ba ittasalat isnaduhu ila rasulillahi sanadin sa ya sadu zuwa manzon Allah min sahabiyin ma'rufin aridin wa ma kana ahada ijme bagadadi ilmul hadisi hadisin ya sadu manzon Allah bai bauke ba bai sami illa ba wa ma ahada kuma hadisin ba ahadi bane bal mutawatir ruwaya ta mutawatira ce allati fawqa thalatha ila sab'i wal take ruwayar mutum uku har zuwa bakwai in ku annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga annabi Musa hajjat thumma gana da shi ne fadinka akan cewa wani yanzu ba zai ga manzon Allah ba lokacin su daya a'a tsakanin annabi Isa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsakanin annabi Musa da annabi Isa shekara nawa ne na'am shekara 600 da wani abu tsakanin annabi Isa da sayyidina rasulullahi shekara 440 kaga muna da kusan shekara 1000 da wani abu yazo yaga annabi Musa har suka banta annabi Musa din nan kalamullahi ya tsaya zancen Allah wannan ko da yaga zance eh aya to sai mu faɗi wannan ayoyin sai ya ba suna inna rasulillahi ta'iban ada ar-rasula wa qala ada Allah wa man yudi'ir rasula fa qala ada Allah wa man tawalla wanda yuya ba ba Allah fa ma arsalnaka alaihim hafiza wanda ima ba su tikare da shi ba kake kiyaye shi kan dan kan da akum fasatirum bi rabbikum fa man absara fa li nafsihi wa man adiya alaiha wa ma ana alaikum bi hafiz kan da akum fasatirum ka bai gari ta gaba ta bayan nan ya zo muku ba rasulullahi man absara wanda kike ci da inda kike rasulullahi bal nafsi ya huda wa man aliya wanda bu khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa da kauka akan fa alaiha wanda imakance sakamakon na kan sa ma ana alaikum bi amin ba zan tare ku gaban azaba Allah sallallahu alaihi wasallam ba zan tare ba wannan kenan wannan a ga rasulullahi haka nabiyu sai ka cewa ko ka cewa wa qalat al yahud wa nasara nahnu abna'u llahi wa asfa qul sadi bi asfikum bal antum basharun mu ne masoya Allah mu ne ƴaƴansu kai ya sake ba ku yi ku azaba bal antum basharun fa da ne ku sarkace
يا مسيا أجي سوي يا الله قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم إما ما يقول يسوك يا أبن سالي لنا مالا فقاتا حسن الرباني حسن تتكبر بمحمد رسول الله إيجا يا كاكشف متا أن كشفوا مكبتا كاتبا عذابا ياتبا عذابا تنجرا نريك بدا نربون قوي نرباني نرك سوري حنكري محمد رسول الله تنجرا سادة رسول الله ليس ما يمزل الله قل آه رضي الله عنه ألا هذا شيء كل كواي
كي كما وعي انت لازم ايمانك يتدور ابو قالوا يردلش ليه ذا يرد الله قالوا ذلك يردال ما زقنا لمرخشية ايوة اترى وكذا يردال ما زقنا لمرخشية غفا وانت كيس ورقو بجيت لا توا هيك هذا مزال الله في ماله ما هذا بقول قران الله في ماله انما يخشى الله من عباده العلماء صاروا بقى فاجرين انما يخشى الله كما فتح بقول البشيري من عباده داروا ما مزالون هذا وقت العلماء دفع القران الله ابائي في معلمي ما هذا بقول قران الله ايه شهد الله أنه والملائكة قائما بالكفر لا إله إلا هو العزيز الحكيم آمين لألا يا سلبا ولسرك سيشي ملائكة ما زهد أمن واحد لهجة سوى قول العلم كلمات علم قائما بالكفر يسوسك أنها تكفر لهجة ونن شهكا وهي تن وهي ده ما زال الله ذلك لمن خشيا ونن نسول بس كتن أن نرزي الله أنو وكيف ما ورد أنو لأن هذا لا إن كما كت أن نرزي سما لا أوبا يا كونك يا جاي شو جاي لي مستحب كل النار هذا شو كمان جدي تد إبادة جاي لي يا فكوا تنتهي له وكا ليه هيك إبادة وإيشي ليه كذي da yake ne ba ki ta ki dauka ubangiji zai ka ganga wanda ake wa uzuri annasi wal khadidi rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhada ala qaba abinda ba mu sani ba jari ka hanzarin ka saboda ne saboda ya ayyuhar rasulu baljid adam bai isar ba sai kace baka nema ba wannan da uku ce nan yarda sai manzon Allah ya tare ta wallahi wa rasuluhu ahqqu an yarabu yadda ke sa biyar dar ubangiji sai kuma zo suka maka shi wannan kalamullahi ne zantan Allah ne aka yadda an gashi shi ko wannan a'a abin da Allah zai faɗa a bakin sa ake gani sai ke rantsa baka kai Qur'ani da kuke gani ba fadin manzon Allah ne fa da uku simu بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول الرسول الكريم نالت إلى أبن جسده يغني وأن الزرق الدنيا كنا وما لا تبصرون يا أبن جبا أكذبا أبن بعد كباء إبه أربا والله إنه القرآن لن لقول الرسول الكريم فكي ينا من زوجة إربا إنه كما بسنزل كم أنه موسى shi da jiska yi zanjiska Allah ya faɗa shi ma ya faɗa wannan kuma ta Qur'ani da ke sauka take masa gashi na fadiyar da kake so me yasa ai Qur'ani da dama tin idan ake tabbatar da Allah a'a ba da karatu uku kamar ta annabi ba matsayi na hudu nake faɗa ba ka fahimce shi ba ai ilimin ubangiji yana da farko yana da ƙarshe sai idan ya fara sai idan ya cike sukan malami sukan dali haka da ke ga mana akai ta jika rasulullahi ko kuma ya kuma muradi ya kuma murafa inda mai tarbiya yake haka nan abin tarbiyar ta yake tunda ko haka yake waye malamin manzon Allah ne wallahi da baka malam ta kun ka fara fadulin dashi alayka azima fadulillahi alayka kadara ubangiji gare ka azima mai girma idan mai wa'anna maka ubangiji da ya sanar da kai malam ta kun ta adam wanda tuntuni ba a san akwai sanan ba Allah ne ya sanar da shi to kace ga abin da ke cikin bakace bai san gaibu ba kenan gaibu ba ai abin da yake gaibu abin da ka jahilta shi wanda yake ƙarfin Allah ko abin da jahilta ko kuma da to zalika min an baki gaibu ne shi dai ko ba ku ta da gaibu ne ko da kalamu ayyo Maryam wala ku ta da gaibu ne zakka sun ya Rasulullah gaibu na fari nake koya ma nake sanar da kai shi akwai abin da kake tsammanin wannan dalibin Allah bai sani ba sai kuma ga ya baka kan wa qurrat tijini wanda Allah ya karantar a duniya ne a cikin abun halitta da yasa kawai kafin halittar manzon Allah ya dama da dalili wai me ya sanu a shi addabin ne a sanar
da yasa saboda jikin sa bai riga ilimi ba shi kuma zatin annabi ya riga jiki shi kuma jikin annabi wani tura ce bai kama da inuwa aidin manzon Allah shine baka da kaba kokari inuwa ita aka ba mu ita inuwa ce ta gagare mu mutane aidin sai Allah an gare wannan matsayi hudu yake so ba yayin diku in huwa illa allamahu shahidul da haka ta baba sare jibril ya rasulullahi wani kuwa sai na kawo kake sani in na kawo sai ka gyara mu kuma ga haka ne gyara ite e dan lokacin da kuka da sutul maryam ta ikaf ha ya ayn sad idan kake kace ne dace to wallahi ba sani ba dan ali ke wallahi ni ne maka dan abin da shi ne da kawo maka yace kaje in ka je ka je din da kake dauko wahayi in ka je ayyuka ba da kuka je ka bude sallallahu lokacin da kije zai karbo wahayi a kuka kaman a kuma yana budiya sai mai ce ban dariya sai zuro ilahu kike ka ga na cikin ko ولكن هذا هو مدعي نبيع ولله يسوع نقوى kafu da bantuniya kafu da banlahira har da inda zai ba mu hali da ke ce muku la kadi da akum rasul min afutikum ya isanan da wallahi annabi ne ya zo muku da duk amman abizu ya kuwa duk kowa sakiya ne wallahi sadu wallahi sai ga alaikum da kuke ba ku mata harisun alaikum san ku yake ma ku tsira ka san bil mu'minina ra'ufun rahimun a wajen mummune shi ya kira ra'ufun shi ya kira rahimun shi kuma shi zai kira ubangiji ra'ufun rahimun dan sa kai ka isa ka kira ubangiji ra'ufun rahimun akan ina ya tuhume ka yadda ka kira masa da nawa'in ai da nan maza Allah shi ne ra'ufun rahimun kai gare ka shi kuma ga Allah ra'ufun rahimun dan sa Allah ta inda wallau din sun gana ma duk to wanda ban iman da kai wannan sai da baka kula hasbi Allah kace ni kai na isar maka ya rasulullah da annabi wannan kisa ga wannan matsayi na biyar da aka ba manzon Allah sai tafkin tafka ka shi da Allah sai tafkin tafka ka kasa bambance ubangiji ka kasa bambance manzon Allah sai ya sa yi wa mara maita inna la maita walakin Allah rama ka je ba ka je ba Allah unsuruhu aula ka ka sarahu Allah matsayi biyar sai na shida shi ne bodyguard ɗinsa ubangiji suna ta ba manzon Allah da kar ku sai ka manzo wallahi ya aji buga Allah ne yake bodyguard ɗinka in sai ko da yake ko da bidi dai kwanta ni Allah ne yake bodyguard ina to ya ake kuma da iba ri kiri kiri dai na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ina a Egypt ai tuna mitin ko wallahi yau sai mun yanko kansa idan a guda ya to a guda ya rasul la ina zaune tsakanin safa da marwa ina da ke ga sunan zan ke ga wani ke zo ka zauna ga yanda za a yi suka zo a guje sai dukan safa ita so dukan marwa ita so sai suka hada kansu kaman wannan irin kwabbiyar fulawa din nan manzon Allah ina tsakiya kawai suna juyawa sai zo sai da sai dan ne yake yi to kana ta sai ka burge da ba sayyida fatima tun saharau ila ibn
وليد دان مجيرا da Asi da Fa'ilu da Umayy bin Halaf sune suka tuko da suka zo sai ga take na gani ba to na kike ni na ga dama ake gani na kana gore da karatun Walid dan mukira shi zai ta kofin sa kana ina sai banda ka tuka yake sai yayi dan sai jumuriyar ala sai yayi dan sai ta atar sai yayi dan sai ta ala sai yayi dan sai ya ce sai ta ta fashe da dariya sai baba ga ga ko ba sa kike sai na ga dama da shi sai ba ku da ba da shi da shi da shi wallahi ya asbuka da afarau da sai da Abubakar sai ummu hafiha inna rasulullahi suna tsaye a kintin Ka'aba da dokko kaya go me dake ta wallahi sai na farfasa Muhammad na gani shi na ana zuwa sai boga sai Allah ku ya ci na wallahi da kai ya ya ai ga dace ina ga da ba za ta ganna ba za ta ganna ba sai da go ina abokin daka ki gashi ba ki mama ki dole ne ka ga za ta ma ki sai dai don ka gashi ga wata kaza kaza ka Muhammad haka ke ce na sunan Allah da Qutaiba sun je sun ga Abu Lahab ga fa abin da sai na Rasulullahi ya faɗa a kan su an saukar ta fargeta sai da mai ke shi ga wani kuku dungu ya shiga zai tafi sai sai Abu Lahab ya dauko hanjar babar sarkin muka ya zo Abu Da ya zo baka shi ga shi na bai ce a ai ta ga wannan zai fito da zai ganna ba sai ya kada da fitar ji to ko kusa da ni ba zai kanka ba Muhammad Muhammad ya ta ga su Muhammad ka amsa mana sai ka ga ban sai amsa sai amsa sai labbai ka sai da ba ku ce Allah ya ta ga da ba ga da ba idan ka da Allah sai da abu ne ai kira ni da amsa ko
وشيء خير فوتا دا الجنة أم رسول الله أبو هريرة ما أنا بيتني جيجي كنا باك إلي عبد الله بن عباس أيضا أزوى أن أجعل نشاء الله أن يمكن يوم جديد نابا وأن يجلي أنا علي يا أبن الهاجة تسين سيوم بجا إشابك نزل ليو نابا حتى هنا عثمان يا رسول الله أبن نجدوني إن جناك يا إلا وحي نجدي كنابا تجعل الشيخين ربي كم حتى صحاب الرسول الله مؤمن الجدع مؤمن الجدع shi mai ba da kyauta ne wannan kenan sai kyautar arziki amma sa Abdul Abbas yake kallon sa kuri da yaya yake wallahi sai ba nake so kai yake sai kai amina ne a halinka ma ba su ba wuta yake ai wannan sai da muka shita sai da ai gida na gazo sai sallama da bule ya amsa maka da bule ɗakin Imam Abdul Abbas gida ɗakin Ummu Kaba assalamu alayka السلام عليكم يا أهل البيت يا زابر في هكذا وعليكم السلام يا محمد
wannan zaki da wannan an kira manzon Allah an masa wazima ta kasar akuya ya ka samu ta babbake ta kone ba za ta dafu ba sai gawayi sai kaza da daga sai jefa ta sai ta tsaya a bada zoba ga kaza da ya mutu ayi ya ba hada muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya tsaya da wani ka tsaya ya kafara akuya ko dan niya an masa robo duk jika an kwakwako da kwakwalwar an kwakwala kan wannan masu kule din iya kan kashin da bi ta kai waye diga ya mutu sai ya ci muhammadu sallallahu alaihi wasallam wace magana da ta da mutunci ka dubu ku tsitsi kar ku ganda biyu ya magana to ina kuma ku tsitsi ku sai da babu ma dan giya da kinsa amma ku tsitsi ku sai ce zama ma ya koke shi ya tsitsi shi ne yake kuka yana kunci ya hindu shaukar ji Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana kunci kar manzon Allah ya bashi ina magana wai an ta shigawa wannan bai sai ka ishara ba adam Musa ai tsawa koki yayi yar kitar da duniya wai koki ko su ka kula ma kula da zai dan dare ya haka ko bai dan dare ba to ai kira wata ai tsaga shi ina ba ka tabo shi balle ka kwada ba sandar kuma da shi ya fi duniya so 30 da dawa shida idan ka duniya faro mata geographical ya ka kashi to 30 da idan ka duniya Allah da ke kirawo shi ya kankace ya sako duniya ya ka duniya yake kuma keke ya keke ke tira ce ka shiga sai ma ka tafi albarka ya keke ki shiga ya hade ya koma yadda kike har yanzu da kuma kaga eh har da akwai sentiment din da yawanci wanda suka hau na samu ne lauda mutum uku wata mutuliya take cewa ahab sin zakira ka zati musulmi claim of eve na ga wata tsaki wanda musulmai suke faɗa a kai take cewa da ke tsama kit bin adis ko sin zakira imani da ya da su saboda ganin tsaki wanda manzon Allah ya daga wata to to sai su sun kokun gani ko kuma bin ce su da imani don kuma da shi in kitara ba ta sa'adu wa shakkar aban sai ka ji sura da Allah ya kira shi sai ka zaba daya daga ya ita ba ta kai ne ka ha dalil mutaffar Allahu alladhi adharatu kai ne tsare kai ce mu tsare cewa mai tsare ke tsarka ke tsarki a tsarkin ka shi ne tsarki bayan tsarkin ka babu tsarki sai kira shi ka wanda kai kadai ka ishe ni wa ka fallahu bihi shahida ba ai annabi kada ya ta shaida shahida alkadi alkadi fatina inda kudura sa'adi ya kadi ya wani sarwa Allah fa ka fina mu ma ka isar mana mana alkadi ya kira sa wannan sa dai kira shahabi ai ba shi ke ne sha fa ne alkadi ikira shi asim mai kora wanda iga dama kora karaya sannan ya kira shi kaf wadda ka kofura kowa ya gudun zai tsaya inda kai inda su bai firki ta nan ta fara inda ta fara waye sani inda ka zaka ta waye gani inda ka zai waye sani waye ji labari amma da aibin ra'ad wala ubudin sani'ad wala ubudin sani'ad wanda ya taba suna yaya wallahi ya yi maka wannan suna sannan ya kira shi da sunan soyayya ya fi mai fiya love one mai baby haka Allah ya kira shi ya fi don gwallo gwallina wani Kur'ani da haƙƙi na rantsa da Kur'ani da suka da hikimarka in naga wallahi da jiran wurin sabbin kai daga al'ummar zabi kuma ana zaɓin mustaƙil kai ka dai nan kai dai kai ka dai kai wani dai a ya ba kai sallallahu alaihi wasallam sari burida annabi sun kauli muhammadin sallallahu alaihi wasallam da burida wala da burida
kaje masa wannan suna sai masa kuma takobashin alkhair kana ta ya bace ta a'a wanda dani Allah ya rage da tauraruwar shari'a wai tauraruwar shari'a me yasa kowa da tauraruwa yake shari'a a duguma ta tafiya akan kwada-kwada da dai amma da warwar annabawa Muhammadur Rasulullah kana sai ka wanda dani na rage ta kai tauraron annabawa wannan da kuke gani da shi kadai ne shirye ba wa aka tare gaba wa wa da tare wannan ke da gaba da Allah ba banda ya aka ji aya ta ji gaba ba ya ba da ta ji banda ba wallahi annabi sallallahu wa ma gawa sai wa ma yantiku duk abin da yayi mun dai dai ce ne garanti sai kuma ga ta a la uqsimu bi hadha al balad wa anta hillun ba gon ku banji da badala da kiya da zuna da inda yara da ake yi araye da wannan fasu da ba ruwan sa yake wa anta hillun matakar kana garin dan abu da zai da uqsimu bi hadha al balad in ka na rake da garin kai wa warid wa ba warid dare da uban da yayo wa uban ba ba da Allah wa yayo uban ha ku ba maka shiga jama'a ai kuda kuda ba ai ba ku sai ka kira shi tsara mana shi Allah ya Rasulullah ni da kake brige ni wannan sai dare da sallar da azar tunka Allahu alaihi wasallam kenan in sallar da khutbah الإنسان wannan
shine wanda Allah ya yi masa wannan rantsuwar barkatai barkatai wannan rantsuwar yi masa kowace to dan uwa to an kira wannan kalamun dai shi kuma wannan da ake wannan kadar makaman a kansa daban-daban me za a kira shi na me za a kira shi da Allah zai sunan sa ah, ya je shi mun kawo mukami bakwai daga cikin